gaskiya tsakaninka da Allah, Allah ya fi maka uwarka, ya fi maka ubanka, ya fi maka ƴan uwanka, ya fi maka danginka, ya fi maka kowa. Ka faɗi gaskiya, ya fi maka rayuwarka ma shi Allah. Kunu qawwamina bil qist, shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw lil walidayni wal aqrabin in yakun ghaniyyan aw faqiran fallahu baqawli bihima. Komi kudin mutum, ka faɗi gaskiya, karka tuna kudin da yake baka. Idan ka faɗi gaskiya, wani abu ya same shi zai yanke baka kudin nan, zai rabu da kai, ba ruwanka, Allah yana nan. Komi kudinsa, ka fito ka faɗi gaskiya. Komi mulkinka, komi mulkinsa, ka fito ka faɗi gaskiya. Duk abin da zai maka, abin da Allah zai maka ya fi. In kana jin tsoro zai maka mummunan abu ne, to in baka yin ba mummunan abin da Allah zai maka ya fi nasa. In kana tsoron kar yana maka alheri ne, to alherin da Allah zai baka ya fi nasa. In yakun ganiyan aw faqiran, ko kuma komi talaucinsa, kaje to wannan abun kan haka yake. Amma yanzu in na faɗa, yanzu ma ga yadda iyalansa suke a gadabaice, idan na faɗa an ɗaure shi fa. Ba ruwanka, faɗi dai a ɗaure shi ɗin mana, ai Allah yana gani. Aw faqiran, komi talaucinsa, karka ji tausayinsa, ka ƙi faɗin gaskiya. Komi sarautarsa, karka ji tsoronsa. Komi kuɗinsa, karka ji tsoronsa. Komi zamuwansa, abin tausayi, karka ji tausayinsa. Faɗi gaskiya, ka ce haka aka yi. Fallahu awli bihima, Allah ya fi maka mai mulki, mai kuɗi, ko matalauci abin tausayi. Allah ya fi maka waɗannan, ya fi maka duk waɗanda ma aka ambata. Fallahu awli bihima, in kun ghaniyyan aw faqiran fallahu awli bihima, fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Ya ku mu'minai, inna kiranku, inji Allah yana kiran mu. Fala tattabi'ul hawa, kar ku yadda ku bi son zuciya. Kar ku yadda ku bi son zuciya, ku kauce wa hanyar gaskiya. Fala tattabi'ul hawa fa yudillaka an sabilillah, innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisabi. Duk wanda ya bi son zuciya, son zuciya zai raba shi da adalci, zai raba shi da gaskiya, zai kai shi wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi gaskiya, ku yi gaskiya. Annabi yake cewa ku yi gaskiya. Abin da yake ce mana